san ka ba Muhammadu ba san ka ba IS Piano Production. wata jarumsa a tubarwa ainiha فهو تجلو الذات بل وعينها Nabi Muhammadu ba sunan da ba zan kira ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba wata jalloin za'at baluwa aiwa Nabi Muhammadu ba sunan da ba zan kira ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san yayin matu shehu kula da masoyin nan bana da karfi yau ma kiman wannan habawan soyayya kuma dan mimiyan malam tijjani mai zanar ban kira ki ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba sarki bawanka yana san ɗaukinka aka san kuma ban san komai ba cikinka ai roƙo ka faɗan na faɗa da faɗanka a kai man fatayi da aminci ba dan yabanka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba na yi bara kai man dafa'i daga sharri kai man jalabi ka raba ni da inkari karan soyayya kuma ban alkairi kana ni na cuta littafin rayu don ta ba sallallahu alaika Muhammadu ba san na roki salatin zati wa zati yarda da amincin zatin kawa zati tun daga babu zuwa da akwai duk sauti ya sanar da litta annabi don ba san shi ba Muhammadu ba san ka ba shi ne azali Muhammadu ziljudi shi ne abadi rahimun kuma fardi yake Ahmadu Tijjani alaika muradi a anta muradi ya Ibrahimu ba san ka ba ku za san ka Muhammadu ba san ka ba lafiya ta kai maka ya abansu a tiku shehu ka gani ba na da kuwa bayan ku Muhammadu sisa ina nan a cikin ku dogaro da baban makaranta na yi ba za ka bar ni ba lalla zai kama Muhammadu ba Nabi Muhammadu ba sunan da ba zan kira ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba salamu alaika a zatinka da sufa salamu alaika ciki kake kubufa Assalamu ala suna marashin harufa a godiya da yarda ka amsa man wani bai fahimta ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba Muhammadu kullu aminci a gare ka wa awalun ya akiru minka ilaika wa zahiru ba in komi a cikinka ba abin da zai yi ko ta ina ba kai kai shi ba sallallahu alaika Muhammadu ba sani ya Muhammad al-adnan daga kai aka zo ka wajibin halitta ta yi ƙarshe a cikinka babu wani iko da buwaya a sai naka a to ko jibrilu wajen ya gani ba cikinka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba ruhinka Muhammadu ya wadata litta a kai ne sufa kuma kai ne sunanta
a gana kan ƙarya ma ƙaryanta a ka kira tal arwahi ashe ba ɗan adamu ba Allah alaika wa aina Annabi Muhammadu ba sunan da ba zan kira ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba la ilaha illallah wa ta kadaita ne a faɗan ƙur'ani kayan wane ne bautan da kake ka samo ta ina ne to ta Muhammadu ne addinin ba naka bane ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba ya wuce littafi kai zawiya bawa juma'a ɗaya ce rana ɗaya ke ta zuwa daga annabi ne tasrifin duka aiwa a karka takaita shi a bautanka ba zai takaita a sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba shanun maka kabiya saka ka ji ka gane ka fahimta Muhammadu kuni daga shi ne kai soyayyan ka madinatu riga ne duk yanayin da ka ji Muhammadu ba ainu ba ne ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba kuwa na suna ka kira shi zai amsa sayyidul kaunu yana kusa ne ko nesa a cikinsa ka rayu makomanka cikinsa ko baka yarda ba shine rama ba waninsa ba alaika Muhammadu Annabi Muhammadu ba sunan da ba zan kira ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba aiku aki annabi ne aina zati fatihil katimi sarki kan azalati soyayyan ahmadu ko ta rabin minti hatta fi badun ka garanti kuma ko an karba sallallahu alaika Muhammadu wallahi ina son ka wujudal kulli soyayyan ka ta zuman babu dalili ta zama ibada na kuma banda su ali annabi kana kallo babu rina na san ka ba wa alaika Muhammadu ni da soyayyan ka Muhammadu mun kulla na yabonka nake sunata da farilla Ahmadu fardun ainihin zatin Allah ka samu akai aka rayu akai ba ka mutu ba ba za ka mutu ba Muhammadu ba san ka ba ya mai tausayi ga bawan soyayya ka kula ni Muhammadu kai mun tarbiyya annabi ina san ka da soyayya gaya na ji soyayyan ka gani ba ku zatanta ba a tsira da amincinka su tabbata naka a ikonka ya tabbata abadan a cikinka a duyar da kake so kai minka ilaika ka san komi kai kwa Muhammadu ba san ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba hakumi za na faɗa na san daga kai ne sayyidul kaunu makuma ta ma kai ne yawon da ka ba milimiya raino ne a san da ka bayyana dan Usman ba kalan maka ba alaika san ka ba Annabi Muhammadu ba sunan da ba zan kira ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba san ka ba فهو تجلو الذات بل وعينها Annabi Muhammadu ba sunan da ba zan kira ka ba sallallahu alaika Muhammadu ba zan ka ba
balwa ainiha na baza haka ba sallallahu alaika Muhammadu